ku yi aure an kusa tashi alƙiyama wallahi ku yi aure ku yi aure da tsada ko to shi kenan ka biya tsada aure ka zo ka mutu ba ka da wanda zai ma addu'a yanzu ana yi ramar kasa mai ma addu'a mai haka kaya ba da tana ka tafi zai rabi hannun decimal point dukan bakari gaba kwamo ku yi aure annabi ya ce ya ma'asharar shabab ya ku taron samari manisa ba amin kubul ba a tafale ta zawaje duk wanda ke da iphone annabi ya ce ya aure manisa ba min kubul ba a ta duk wanda ke da roba balle ta zawaje ya aure jama'a roba na da tsada ko ne da tsada jama'a iphone tana da tsada ko ba ta da tsada munafici ka ce aure na da tsada amma ita iphone ba ta da tsada ko roba bai da tsada ko jama'a duk wanda ya rike iphone zai iya rike mace ko ba zai iya rikewa ba zai iya jama'a duk mai roba zai iya rike mutum ko ba zai iya ba ƙaryar banza ƙaryar rofi auren da tsada nemo a dangi bana ba ya taimaki juna ba ka tafi gidan tsadan ne sosai kuwa abin duniya akwai mai tsada akwai